danna ƙararrawa. Amma musu bureka ko za ka iya tuna yarinyar da ka fara soyayya da ita? Ba za na manta Maryam ba. To amma ga wata yar tambaya. Ba lafiya garin. Bakan lafiya. Amma na za ka gane. Ringin ba Maryam ba za na gane ba. Wai kana ta Maryam. To ai shiru kawai san Maryam ni kan ba za na kyale ba. Yanzu baka tsoro sauran ke turo inda ba su zo su ma duka. Ko za a min da kan gumba. Amma ga shawara. Zan dakata in dan duba. Amma sai ka duba ba. Kawai in kana so ka tsira da ranka da lafiyarka kawai ka daina labarin yarinyar nan. Na bar ta ban gani ba. Amma me kace mata a ƙarshe kafin ku rabu? Ba farin ciki nan ba bike ina za na je na kwana. Don bakin ciki batan nazari ni ba ni gane kaina. Ita kuma me ta ce ma? Kewa ta zaman da ni na zaman da ita dare da rana.